Kainuwa dashen Allah ba dashen mutane ba. Kun gane can kainuwa shine wannan wanda ke fitowa a cikin ruwa, wato inda kake ganin babu ƙasa. To shine da Dauda ya buga misali yake cewa abin nufi a nan shine irin kafi da Dauda ke gwada a cikin waƙa. Kun sani cewa kowane mawaƙi da irin salon da yake zuwa da shi, to amma Dauda Kautara a cikin waƙoƙin shi za ku ga Hausa ce zallanta da karin magana. Wato ita ɗimuwa ita ce wani yanayi da mutum zai samu kanshi, kai kana gani inda kake tafiya kamar a hanya daidai ne, amma su kuma mutane sun san ba daidai kake tafiya ba. To shi yasa Dauda Kautara yake cewa maro ya faɗa ɗimuwa tamkar an masa bakin uwa. Allah ya tsare mu daga wannan. Warai kawai Dauda Kautara, ai mace dama dole ana son ta da tattali, ana son ta da hali mai kyau. To shi zan ya kake ƙaddar da wannan mata Fatima mai zogale, ko ta samu 19 ta arziki. A gaishe da Dauda Kautara a cikin waƙar ta Fatima mai zogalen Dauda Kautara. Fatima mai unsuni, keke akwai sangale. To sangale dai ga keke shine abin takawa, pedal kenan ko? To kuma in babu shi, to keken ba zai yi a taka shi ba a tafi. Wannan ma ya ga cikin karin magana domin ku gane cewa ga abin da Dauda Kautara ke nufi a cikin wannan waƙar tashi. Idan kuka lura inda aka shooting din wannan waƙa kamar a wani wuri ne na shatin bulbuli, Fatima karo kuli, bar shi ta can haka zauna kalau, tunku ya mutu bai fargaba. A gaskiya ni ma dai wannan baiti ban gane abin da Dauda Kautara yake cewa ba, inda yake cewa mutum ko ya mutu bai farga ba. Amma dai wanda ya sani yana iya ƙarin bayani a comment section, da na gani zan iya ƙara yin cikakken bidiyo kuma zan cika da bincika muku. Duk da dai cewa ni Bahaushe ne, amma dai ba irin waccan Hausa ba ta sanin karin mu. Fatima mai zogale.